Ni dan Najeriya ne, zan bada rayuwa ta ga 'yan Najeriya ne. I love you Naija. Danmakari ne. Wake na shugaba kawai. Da sulhu na zo a taimaki 'yan Arewa kawai. Dole ne a bambance, dole ne a tantance tsakanin aya da tsakuwa. An bari mu muna ta kokawa, kullum mu ne kewa. Arewa, kullum mu ne damuwa. Arewa, babu abincin babu ruwa, babu wuta kuma ba mafita. Sai dai mu gani a makota, kudin mu barayi sun sata. matsalar yunwa kawai ku kasa kaga shadda. Wannan abu ne idan ka fahimta. Yanzu a ce mutum da ya fi Najeriya kudi ina. Ku da hannunmu muka zaɓe su da ƙuri'a. Yanzu sun bamu da cizon sauro malaria. Ana ta yunwa karo da barna har da Zaria. Ba aiki barayi sun yi yawa har a area. An bar talaka da shi ake hajijiya. A kuɗinmu da su ake ta yi musu jiniya. Haba 'yan Arewa kan mu zama wawaye. Wai da kike garwari ake ta ɗaukan mu wai haka ne. Dole ne a bambance, dole ne a tantance tsakanin aya da tsakuwa. An bar mu muna ta kokawa, kullum mu ne kewa, kullum mu ne damuwa. Babu abincin babu ruwa, babu wuta kuma ba mafita. Ta za mu zaɓi wanda baya kishin mu 'yan Arewa. Yau tsada gobe tsada sai ta kai lokacin da za mu ɗaga sanda. Sun ba mu da ɗaga tuta wai a matsayin mu na 'yan Naija. Sai na tuna lokacin da malaman mu sun ka samu muka zaɓe su. Suka ce da mu musulun za a yi wai dan Allah mu zaɓe su. Yanzu gashi har da su ake sa kuɗin mu a asusu. Manya har da cewa za su yi adalci a yankin Arewa wai shine nasu. Na fahimta ba ku ƙaunar ɗan Arewa ko da na miti ba kwa san ci gabansa. Ba dole 'yan uwanmu suna fita ƙasar waje ba. Yanzu naira 50 ba za ta ƙosar da kai ba. Kuma yaushe ne wai za mu ci gaba? Matasan mu duk sun durƙufa harkar ta ba. Yara 'yan shekara 15 suna ta shan kwaya. Wannan masifa inda ganta sai an rasa ni wai mai sanci. Dole ne a gyara rayuwar ɗan Naija. An bar yaran mu suna ta shan ganja. Ganja. Dole ne a kawo sauki. Yara kawai. In muka fiye magana su ce wai ba mu da haƙuri. Wai ba ma ganin aikin su wai su suke ta ƙoƙari. Sai su ce za su ba mu jari. Farko zan fara kiran ku barayin gwamnati. Waɗanda ba sa ji tausan talaka kwada na ni. Su siya wa 'ya'yansu kaya don su zama boti. Suna ta ba wa matasan mu kwaya har da roti. To menene dan ka siya da sauki. To yanzu zan fara ta kanka mai siya da siyarwa. Sidan ka san shinkafa 30,000 sai ka ce wai sai ka siya 80,000. Kuna ganin abin da shugabanmu yake faɗa. Babba in an ba mu taliya ma sai mu ƙara. A matsayina ɗan makari ni ɗan Arewa.